Assalamu alaikum mai sauraro. Za ku saurari wannan baituka daga bakin Hamisu Dauda wanda aka fi sani da baka fushi kaya. Karkashin jagorancin Malam Umar Idan Almajiri kaya. Mai sauraro lafiya. Allah ya mana annabi, don kashe mu tare da annabi. Wannan wanda bai aiki ne da ga annabi shugaban da kake so mu bi wannan da kake so mu bi shine shugaban ummati wanda duk ya gibi babu shi babu je dan annabi gaban da muke ya rabi kabar mu tare da annabi a talatin duka ta saka halihi da sahabban mai maka wannan wanda take maka duk abin da kaje so ai maka kamar za Abubakar naka Umar Usman Siddiqa har da Ali zakinka duk sun san kai ne annabi har da wani yan shugaba dole sun zama to abin duba da hitijani ba wai ba burhama kai ne uba adadi ya ne kun duba shehu kalin da dandama ba wai ba maulana sharau rabi'u usman baba na zo dan annabi Injina na da gaisuwa gun babban sayyadi kuwa shi ne ya zama dogar kuwa a garin kai ya ga gaisuwa sai na Umar ai abubuwan idan almajiri ban mantawa ya bani kyakkyawar rayuwa don ko ya sa dani da annabi Assalamu alaikum abban zara wani bawa ne ya dogara ya zo da ɗan kokobara amma ko baya yin jira sai makamar gani tunjira don a gani na gagara wasu baiti ne na zonari rama shugaba na annabi amma na san ka sani bai ilimi ko da kankani yarda domin izani domin wanda ya kawo sani shi ne annabani wanda ya kawo kwamitin babani domin ni ma na sani baka yin kwamitin don Allah rabbi ya rasulina da damuwa lokacin baina yayyawa sannan ga halin da rayuwa na shige ba na mantawa kai kadai ke yayin damuwa domin kai ne garkuwa annabi kafin uwa yau ba na dole ne mutum gari da kabbara ya karya masu kangara ya bi abin da ya kira dukkansa babu warwara bakinsa babu bambara jirinsa tana da wandara mai hana rabu jira in baki ba wa jamuni bara'in gare ya bashi domin ko babu tankar shi sai tura na gari idan ka ji sai ka kare da shi ba shi alkawari ya tashi ba shi kyauta don abinci ya shi ya je hal al'arshi domin matsayin da annabi
waye san darajarsa waye san daukakarsa inda Allah ya yi yabansa duk wanda ya fita lalle ba ya barinsa ko da yana san Allah zama haka ne an yi kalamu domin sa ne lauhul mahfuz domin sa ne al'arshin duk nasa ne kuma ya kundin ma nasa ne har Allah kansa na sani shi kadai yake da annabi da ba dan annabi ba duniyan ma ba za a yi ta ba da ba dan annabi ba lahirin ma ba za a yi ta ba da ba dan annabi ba aljanna ma ba za a yi ta ba har wutan ba za a yi ta ba wallahi dole ne mu bi da ba dan annabi ba sama da kasa ba za a yi ta ba da ba dan annabi ba komai ma ba za a yi ta ba da ba dan annabi ba halitta ma ba za a yi ta ba yan uwa na so ku duba babu kamar shi annabi an yi duniya domin sa ne an yi lahira domin sa ne an yi aljanna domin sa ne an yi wutan domin sa ne aljanna ta masoyin sa ne wuta ta masoyin sa ne idan kai masoyin sa ne aljanna tare da annabi aljanna in yana ciki mu ma'aikin ko muna ciki idan wutan yake ciki mu ma'aikin ko muna ciki aljanna mai ciki babu daɗi idan bai ciki idan wutan yake ciki ya fi daɗi tun da annabi shugaban zakiran duniya mai daraja tare da gaskiya mai haskaka dukkan lafiya mai ba da aljanna a duniya mai ba da cikakken lafiya ya rasu da na zo ne daya a yi man izini daga duniya in samu ganin ka annabi Mustafa muna dangane muna marhaban da zuwan ka ne tunda Allah mana danta ne dole mu ma mun yabe ka ne rabana ya girma maka ne ya sanar da mu daukakan ka ne duk wani mala'ika dole ne a yi shi ma ya na zo ku duba idan ba zai tabbata ba tabbal haka ne ba wai ba duk wani mulkin shugaba ko mai matsayi da martaba ba zai kai kamar ka ba shugaba na da annabi ibada ba dalla bane ana yi domin annabi ne dalla ba dalla da bane ana yi domin annabi ne azumi da kama haka
ka zamanto tina sannan ka zamanto shana kai ne ka zamanto murina kuma sannan kai ne muradina kai ne ka zamto basina aminci da ni annabi kai ne asalin samuwa don da kai samu wanda garbuwa kai ne asalin boyuwa don da kai boyi wanda boyuwa kai ne hasken karuwa don dalilin kai yake da tuwa hasken wata na haihuwa don ya samu daga annabi alhamdulillah na gode Allah sarki na shukurallah da ya baki iko na kammala bincikan a wurin habibullah hatta kaman kiji na Allah kar sani cikin jalala an fashe a cikin rasulullah banda aiki sai na annabi ka san mutanen baituka izini hamidu labbaika baka fushi wa minka sayyidi na ilaika shukran laka malam umaru aqul jalan baika kudi yadi malam umaru ilayhi bida